sa kai ta san wajen kana ta saka min kura ni ka. To baby, ya hakuri. Baby. La rayuwar makaranta ai auren abokinka ma baka gari kai ya alamu yani mana biyu wallahi lafiya kalau ka san jiya na dawo daga makaranta haba wallahi ina zuwa ne haka zan je gidan mutumin ka san ina school akai auren sa zan yi mai alasanya alkhairi kuma in dan ga amarya gidan wa gidan Kabir amma ka kira shi a waya ka gaya masa zaka zo ban gane kuma in kira shi a waya ba. Kabir fa abokinmu ne kuma dan yi aure zan je gidansa sai na kira shi a waya sai ka ce wani zan je ganin gwamna ko wani shugaban kasa zuwa gurin Kabir ai gwara ka taka ka je gurin shugaban kasa saboda bari ka ji in gaya maka ita take sa shara wanke ɗiban ruwa duk wani abu da ka sani da mace take yin shi take sa shi. Haba da Allah sai ka ce 20 fim. Haba ya kake wannan magana? Ba ka yarda ba? A ni ban yarda ba. To ai taka za ka yanzu ka je idan ka baka. Yanzu ma dama nake gaya ma. Yanzu ma dama gidan zan je da Allah ka daina wannan tunanin. Haba ka ringa sa mai kyakkyawar fahimta mana. An guda ka ringa cewa mace za ta ringa sashi. Kana mamaki ne wallahi amma abin da nake gaya ma gaskiya ne. Ai ba zan yarda da kai ba. Wallahi shike mata wanki shike mata shara. Ba zan yarda da kai. Ya fa mugun lalacewa fa yanda baka tunani ba. Kai da Allah ka daina wannan magana mace ba ita ta juya shi ba. Na fi san waye abokina. To shikenan. Kai dai kawai kun sha biki bana nan bari in je in mai alasanya alkhairi. Kai dai yanzu dai ka dage dai sai ka je ka gani. Sai na je. To gwara ka je ka gani wa idan ka abin da ke faru. Ba ma abin da zan gani. Zaka dawo ka bani labari. Haka yadda bane. Bari an je to. To shikenan. Yawwa na gode. Abu da lafiya. Yawwa. Abu da lafiya. Ango. Kira ake buga kofar ni zan je in duba in ga waye kauce ka je ka duba ka ga waye. Waye? Abu ne. Wani Habu? Abokin Isiyaku na bayan layi. Oh, Habu wanda aka ce ya tafi karatu? Allah sarki ka dawo? Wallahi na dawo. To sannu da zuwa ya gida? Lafiya kalau. Alhamdulillah. Sannu to nagode. Wai me haka ne wai? Ka bude mana. A'a to ai gidan ne akwai dan wasu dokoki da dan tsare-tsare ne. Shi yasa ka ji ina ma magana din ai ban bude ba. Me ya faru? Wai kai dan Allah me yasa baka rabo da barkwanci ne? Kai har yanzu ba za ka canja ba? To ina zuwa dan Allah bari mu yi magana da ita. Ina zuwa minti biyu dan Allah. Habu ne abokina da muka yi makaranta tare. Baya garin yanzu ya dawo. Ina zuwa shi garin amarya. Ganin amarya an gaya mishi ni kura ce a gidan zu da za a zo kallo na? A kin san bisa al'adun Hausawa in aka aure abokan suna zuwa ganin amarya wasu gulmace wasu kuma so suke tsakanin su Allah su mai kyau na aure ko mu. Ka je can ku ga mai maganar da za ku yi duk abin da za ku yi ku kare shi a can. Habu dan Allah maganar da zamu ba za mu iya yi daga nan mu yi ba mu. Wai kai dan Allah me yasa baka rabo da barkwanci ne? A'a ba wasa bane. Ai ka san gidan ne ba ni kadai bane ita din amaryar ce komai sai na faɗa mata shi yasa. Amarya fa na zo gani ba wai zuwa ne gidan da tari ba. To bari in faɗa mata ina zuwa dan Allah. Mun yi magana da shi to amma ina neman masa alfarma dan Allah ya dan shigo ko minti 5 ne ya zo ya gaisa da ya fita. Ki taimaka ko minti 5 ne in ya dan shigo sai ku gaisa. Minti 5 ko? Ba zai da wuce minti 5 din ba. Allah ya yarda. Habu? Na'am. To ita ta ce in tambaye ka wai za ka yi kamar minti nawa ne in ka shigo din to? Kai. Ba zan wuce minti 5 ba. Kamar minti 5 ya isa? Minti 5 ma ya isa. To ba damuwa ba sai ka haɗa da Allah ba bari in faɗa mata ai ita ce ake faɗa. Karfa wannan maganar da ake faɗa a kan shi.
ta zama gaskiya. Ya yadda ya ce zai yi minti 5 na gaisa sai ya tafi. Je ka shigo da shi. Baby ina godiya baby. Yau Abubakar ka shigo. Ba da Allah tun ka ji ka ban mutum a waje. A'a ba. Ya haka. Kai har yanzu. Ya haka. Ga tanan amarya kenan. Ka sunkuya ka gaida amarya. Ita ce amaryar ta. Ba da Allah. Ka sunkuya. Wannan din zan gaisar. Ai ko kanwata kafin ta aure ta girma wannan ballantana kuma yanzu ka ce wani durkusa in gaishe ta. Kai ka shuru. Ita ce fa amaryar ta. Ya kake haka? Ka gani ko dama ka kawo min shi ya ci mutunci na ne ko shikenan ba A'a damuwa. wallahi Allah ki hakuri baby. Ji ba ta hakuri. Wai lalacewar ta lalace ma shara take saka a cikin gidanka. Gidan da yayi da tu wallahi shine nake share. To ita ba za ta tashi ta share ba. Ka wuce ka fita min da shi a To gidan nan. zo ka baby ki hakuri. Dalla ka fita da shi a gidan nan ni na gaji da wannan zuwa. Dan uwarka ka zo mu fita. Dan Allah ka zo mu fita. Za ka da kuma magana. Kuna damuna da hayaniya fa. Mama ba da ta zo haka. Baby na sallame shi dan Allah ki hakuri. Dan Allah ki hakuri wallahi na sallame shi haka ba zai ƙara zuwa ba wallahi. Ba ma ni na gayyato shi ba wallahi. Dawo nan gurin. To. Gani. Awa kan takalman ma za ka zauna? Na cire. Wallahi ba ni na gayyace shi ba. Ba ni na gayyato shi ba. Ban san ya san gidan ba ma wallahi. Ka duba yadda kake daga min oke ya ga min kayan mata ka dage hannunka sama. Ka dage hannunka sama na ce ma. Na ce ka tashi ne? Yau ma lockdown din zan yi kenan. Kar ka sake ka sauke hannunka har sai na yi maka magana kuma ka rike idan in ka kyatta idan ka ni da kai ka san sauran. Baby dan Allah ki hakuri. Wani yarinya ma ka ga wani ta baya tafiya. Ko me ke faruwa oho? Wallahi. Ya na ka zo ka tsaya ka tafi satin ne kamar wata tsohuwar kwamfuta. To ai gwara tsohuwar kwamfuta in ta yi satin ai akwai dalili. Wai na je gidan mutumin nan. Na je gidan mutumin nan wai na kwankwasa mai. Wai sai wani magana muke da shi ta gid ya ma buɗe ma ya gama waye wai ya ƙi ya buɗe. Ha. Kai fa a nan gurin na gaya maka. Ga halin da ke ciki. Ga abin da ke faruwa ka yadda ka dinga min taurin kai a nan kake gani kamar ni na hana ka je ka ga amarya ne. Da ƙyar na samu aka ban minti 5 na shiga gidan nan wani matan nan wai ni yake sawa ya mun korar kare fa daga sani kai bai taba zagi na ba tunda muka taso tare da shi amma a ranar sai da ya zage ni. To ai kaɗan ma ka gani wallahi ai za a ma abin da ya fi haka ne kai bari ka ji in gaya maka fa ba fi laifinsa ba ne ba da kake gani laifinta ne saboda ta mallake shi ta shanye shi sai abin da ta ce fa yake fa duk wani abu da ka sani na gida wallahi shi yake mata. To wallahi ba isa ba na rantse da Allah ba isa ba sai an ɗauki mataki. Kamar ya ba isa ba sai an ɗauki mataki. Sai an ɗauki mataki. Kadin sa zan je in samu ya sanarwa da babar salin da ake ciki haka ake rayuwa ta ringa wani juya shi kai kaga abin da na gani da ya shiga cikin gidan nan. To kuma in ka je ka sanarwa da ƙanin nashi sai ma akai shi zai iya ɗaukan mataki ne komai kai bari ka ji in ga maka kawai sai dai addu'a. Da addu'a za mu yi addu'a amma wallahi sai na faɗa. To idan ba ta yi tsaye ba a kansa wallahi tallahi matan nan ta riga ta gama da shi ba wani abu da za a iya kawai sai dai addu'a Allah ya sauki. Ai na ji daɗi da ka je ka gani da idan kai waka. Wallahi na gani amma gani nake kamar 20 fim kai ko 20 fim ba za irin wannan abun ba. Allah ya kyauta. Ka gani ko kaga irin wannan abun ne bana so irin wannan tozarci ni za ka ringa ɗauko abokan ka suna min tozarci to wallahi daga yau ba yau ba wannan shine na karshe na gaya maka ka ji ko. Na ji wallahi. Kana saurare na? Ina ji sosai. Idan wani ya ƙara cewa zai zo ya ganni ka ƙara kawo shi to wallahi ni da kai a gidan nan ba ma gidan nan ba duniya ma sai ta ji mu in gaya maka za ka san da ni kake kai ba ma abokai ba ko su waye ko ɗan uwanka kar in ƙara ganin wani a cikin gidan nan. To kanina ma na hana shi zuwa barantana wani aboki billahi lazi ba wanda zan ƙara gayyatowa kuma wani ɗin ma ba ni da gayyato shi ba kwatance aka mai yazo ki haƙuri baby in Allah ya daba mai ƙara zuwa in sauke hannun baby wallahi daga yau na daina kula kowa kam abokaina na daina kula su akan ki aini wallahi akan ki kowa ma zan iya rabuwa da shi da ka sama wa kanka lafiya kuwa. Ina godiya baby in sauke hannun Sauke. to baby Me haka? Kana nufin wannan abun kenan na saka ka wala shine har kace wani haka haka. wallahi ba wahala bace wallahi ba wahala bace Tashi ka dauki bokiti ka ɗebo min ruwa. burtsatsin fa ya lalace baby Burtsatse ya lalace.
ai akwai, ina na tsallake na can gurin ne sannan. Can wajen gidan baba Sani? Ko gidan baba waye ne, ka je ka ɗebo a can ka zo ka cika mana wa'annan abubuwa, kuma gidan nan ma banda ka share ma gashi duk abin yayi datti, ka zo ka wanke cikin gidan nan ma kai mofin nashi. A ƙara sharewa dai ko? Me nake gaya maka kana bani amsa wai? Bari ɗauko botukan to ina zo. Ɗauko bokitin kawai wai? Gashi nan na ɗauko ragowar ruwan ne na ɗan juye kaɗan. Akwai ruwa ragowar ne a can. To kai sauri. Ɗauke wayata. Aje ka. Dama sauran in ga wallahi ka je ka jima. Kabir. Ne? Ya na ganka da bokiti? Mata ta zan je ɗebo ruwa. To duk yaran garin nan da almajiran garin nan a rasa wanda za a yi ka ɗebo ruwa sai kai? Dan ta ce in je in ɗebo da kaina laifi ne? Ba mata ta bace? To ai na ga ko lokacin da kana gida kafin kai aure baka yi wa mahaifiyarka wannan abun ba. Mahaifiyata daban, matata daban. Kar ka ƙara min irin wannan magana. Akan matata zan iya ci maka mutunci in maka wulaƙanci. Yauwa, kar ka ƙara shiga saboda matata. Daman shi yasa ta faɗa min idan na ɗebo ruwan in dinga zagaya ta baya saboda tana da 'yan bakin ciki da munafukai da mahasada a wajen nan. Kai ɗaya daga cikin su ne. Don haka akan matata zan maka wulaƙanci. Kar ka ƙara min magana akan matata. Na dina kula kowa akan matata. Zan iya ruwa ma da kowa akan matata. Don haka kai ma ba ni ba kai. Kar ka ƙara kula ni. Kar ka ƙara min magana. Ba ni ba kai. Kar ka ƙara kula ni. Munafurcin banza. Ya Rasulillahi manzan Allah. Yawwa. To, ina kawun ya kuma ya zo ɗan ibi ruwa. Kawu ya zo ya kunna mini ruwa kuma shi ruwa. Ba ruwa ba. Yawa kawu. Musa. Ina yi ne? Lafiya lau. Ya na ganka anan kuma? Yi wallahi. Yanzu duk famfunan nan na bayan gidajen nan naku duk babu ruwan ya ka zo nan? Ya lalace ne famfon bayan layi. Shine sai na ce tun da nan da ruwan bari in taho shine na taho. To ina yaran nan da almajiran nan ba za su ɗebo ruwan ba sai dai kai. Ita ba ta son wasu su ɗebo ruwan ne. Ba ta bari ma a shiga gidan. Ta fi so ni da kaina in zo in ɗebo mata. Wallahi ba komai aikawa a kunna mun sai in ɗiba. Kabir. Na? Ko dai abin da ake faɗa a kanka gaskiya ne ne? Me ake cewa? Ana cewa kai kake wa matarka share-share, kake mata wanke-wanke a cikin gida. Yanzu munafurcin mutane har ya zo wannan unguwar kawu. Kai ma an kama ka wannan gulman? To billahi allazi la ilaha illa huwa zamu zauna. Sai ka faɗa min suwaye suke faɗa maganar nan saboda ni ba zan bari a ce matata mutunci ba. Akan matata zan iya taso masifa da bala'i. Na rantsa da girman Allah kawu. Ni ba na rabuwa da ko akan matata. Kunno mu ruwan. Haka ne? Sai yanzu na mai magana da zami. Shikenan. Bari in kunno ma ruwan. Mutane sai munafurcin tsiya. Bari in kunno. Da gulma. Ba dama a ga an manne ana soyayya. An shaku juna ana soyayya. Mata tana da mutunta sai gulma da munafurci sai an raba ku da ita. To wallahi zaka faɗi ko su waye. Sai an gaya min su. Na ji na ɗauki mataki. Bawan mata ya zamo bawan matarsa. Kuka mata kar ku cutar da mazajenku, akwai hisabi a ran kiyama. Za mu mace duk daren dadewa. Hajiya idan muka je gidan Aisha biya shirfin ba. Gidan Talatu za mu biya. A'a, Kabiru. Ina yi ne? Lafiya lau. Gida. Ya na ganka da kaya haka a hannu a gahi na a rarrate haka. Ai gara ku samu wani almajiri a ɗaura masa. Amma kaya haka kawai niki da hi da kai? Ba komai wallahi ai na saba kullum haka muke fita. Tallan magani za mu tafi. Magani? Ai da yake mai ɗakin na magani take sayarwa. Ikon Allah. Shine muka fito muke zazzagayawa. Da kyau. A wannan ai ba ita ce matar da ka aura ba? Ita ce. Ai magani take sayarwa ita ce beban amaryar. Ikon Allah. Ke baiwar Allah kuma ba gaisuwa haka? To da za mu tafi to. Ikon Allah. Ranta sai ɓaci yanzu. Ye? Za mu tafi. Ikon Allah. Mu je baby.
dan uwan babata ne. Ikon Allah, wannan yaron wannan ba haka ta bashi ba, ba haka ta bashi ba. Ka Allah ya sauke. Shikenan. Wai me kike faɗa haka ne? Kai, wallahi tallahi ni fa na baki magani, ai baki da matsala da magani na. Sha yanzu, magani yanzu. Shikenan ba damuwa. Kin zaki bani labari da bakinki. Ok, sai an jima. Za mu je gidan Antani? Kai, me na ce maka? Za mu je tallan magani. Da na ce maka za mu je tallan magani sai kuma na ce maka kowane tarkace ka gani a hanya ka tsaya ka yi mai magana. Dan uwan mamanmu ne fa. Dan uwan mamanku, to ko maman ta kuma idan na ƙara ganin muna tafiya da kai naga ka tsaya ka kula wani ka yi mai magana ni da kai. Wallahi yau ba za ka yi bacci ba ma yau ba sai ka yi kwana 3 ba za ka yi bacci ba. To baby ki haƙuri dan Allah. Kai barka. Kuma su suka mun magana ma wallahi. Su yi ma magana ko waye yi maka magana karka kula shi ko cinnaka ko kunama ya cije ka in ji kai min haka da baki ka rufe min baki idan kuma kai magana ka san sauran ko ka wuce mu. Wallahi ba zan yi. Kwastoma suna ta jira na kana ta bata min lokaci wai kuna tsayuwa da mutane kuna fira sannu mai jama'a rufe min baki. Ba zan yi kuka ba wallahi. Wallahi ba zan yi kuka ba zan yi shiru. Baby wallahi shiru. Kabiru ba tana kan me zaka ce in daina magana? Ya na ga dan uwana ba zan yi magana ba. to cewa ka dole sai kan magana. Dole sai ne maka magana mana kai ba dan uwana bane ba. To mata ta ce kan karfin kuwa muna tafiya muna talla. Ita mata ta haska za ta ita take sanya ka ita take ana ka kai. Ai magana ta nake ji farin cikin ta shine nawa darin mata ta ya baci gundurin kowa ya baci a cikin gari. Har da ƴan uwan naka? Kar ka karin magana. In ka gani a hanya kar ka kula magana na fi kaunarta. Na fi kaunarta da kowa. Ai san ta nake kamar nan mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ake faɗa a gari ya tabbata. Ai da ta nan zan ba amma garan koma ta hanyar da suka biyo jiyan gami ya faru. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru kake salati? Ai komai ma ya faru. Wai Adamu ka san me yake faruwa cikin garin nan? A wallahi abu ne gaba daya faru ya zo ya daure min kai na kasa ma komai. Abin na gani da ido na wallahi kaman zan yi kuka. Kabir na gani cikin wani hali. Kabiru namu. Aha. Dazu zan je gidan Baba Azumi, zan je zan karbo sabo. Ina shawo kwana. Wallahi abin da na gani yanda ka san ne kuka. Me ka gani? Kaya ya dauko a kansa wannan a gabansa haka jaka ga wata jaka a bannan a bayansa ya taho wai wannan za su ni na mai tana ma tafiya za su wai ashe wai tallan magani za su je. Shi Kabirin ai abin ma da zai baka mamaki da ne mishi magana wai kar na kare mishi magana dan uwana wai kar na kare mishi magana wai matarsa ta hana shi ya ma kowa magana akan matarsa sai ya batawa da kowa. No wonder ni ma akwai lokacin da ina zaune na ga ya wuce da bokitin ruwa zai ɗebo ruwa. Kai ma ka gani kenan. Na ga da tare shi nake tambaye sa me zai yi da bokiti sai yake ce mun matarsa ce ta aike shi zai je ɗebo ruwa. Nake gaya masa cewa wannan bai dace ba duk almajiran yankin nan ya kira su mana ya ba su je su ɗebo masa ruwan. Kawai da ƙarshe ma dai ya balbale ni da balbalin bala'i ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba kai da ƙarshe ma ya ce kan na ƙara kula shi. Sai da kawai ina kokarin gaya masa gaskiya. Amma a yanayin yadda labari zo mana tare da shi kuka wasan ƙasa ai. Kwarai kuwa. To yanzu mace ce za ta haɗa ku da shi? Gashi ta haɗa mu mata kuma. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ni ina expecting ba laifin shi bane matan nan ba haka ta bar shi ba. Gaskiya ba haka ta bar shi ba. To abin ma da zai daure maka kai. Babu yanda mahaifiyarsa ba ta yi ba akan cewar kar ya sake ya auri yarinyar nan. Sabida ba a san asalinta ba a san tushenta ba hasali ma a cikin dajin ba a san menene alƙiblarta ba.
amma haka nan ya tubure shi lallai dole sai yayi. Yanzu gashi ya zo ya auren abin ya zo ya damu kowa. Shi yasa ake so in mutum zai aure sai an yi bincike. To sai ka san asalin mutum daga ina yake, me yake yi. Kuma kin san me ke faruwa fa a gari? Sai ka faɗa. Wai duk inda na je sai su Bashir su ɗari ma dai na haɗu da Isa shi ma a hanya. Farko na ji magana ni ban ma ɗauke su da wani muhimmanci ba. Sai yanzu wancan ya gaya min wancan ya gaya min. Wai wannan matar Yaya Musan da Yaya Kabir. Wai ta masa ne ko yaya aka yi sai ya gan shi can an gan shi wai ya je ya sai magi a shago ko ki gan shi an ce wai ya je ya ɗebo ruwa da kansa fa a kafa. Wai ya je ya kai ya yi ne maganganun tun ina ɗaukan su kamar shirme abin na ɗaukan shi kamar wasa sai na ji wannan ya gaya min wannan ya gaya min. Na ce wannan abin duk yanda aka yi dai kamar akwai ƙanshin gaskiya a cikin ce bari dai in zo in baki labarin halin da ake ciki don gwara ki sani. To an yi mamakin jin wannan labarin ba. Ban yi mamaki ba saboda ina san za ta kasance saboda ba abin da ban gaya ba. Kakka fara kada ka yi wannan yarinya matsafiya ce. Ka ji yarinya wata na tallan magani? A'a to. Me maganin ba tsafi take ba menene kamar ta hakan nan? Wallahi. Kyan dan maciji? Tana sai da magunguna me yasa ba za ta kama shi ba? Kyalkyalban zai gani. To ka gani na gaya masa kada ka yi yace min shi sai yayi kuma ni sai da na bashi ma abin nan nace masa kada ka kuskura tunda ka kafe kai dole sai ka yi auren nan ka a kuskure wani abu ya faru ka zo ka gaya min ba na so in ji yace to kaga ko ai yanzu ba zai zo ya gaya min ba wai ya zo da shin ne yake dauko ruwa ya je ya dauko ruwa a kan shi ya kawo kuma ba fa mutum ɗaya gaya min ba mutane da wannan ya faɗan ba haka fa ake ta gaya min ba. To ai shi kenan. To ni dai abin da nake ganin zan yanzu zan taka kafa da kafa ni dai in je in gani har gida in ga abin da ido na saboda wallahi na san Kabiru yana cikin tsaka mai wuya. To in ka jira ne za ka bi shi. Wai dai zan gaya miki. To ka gaya min ka da bata man raina kenan. In ta jin raina na ɓaci saboda ba da abin da zan iya yi ya riga ya shiga tsaka mai wuya. Ai shi sa ake so mutum ya dinga jin maganar iyayensa a ba su shawara su ɗauka. Uwa da uba ba za su gaya maka abin da zai cuce ka ba a rayuwa. Duk uwa ta gari so take ta ga ɗanta ya zama ya fi ma kowa a duniya jin daɗi. To ya ce ba haka ba ya yake so ya shi in ya so abu kamar ɗaya so fitowa shi to ai yanzu da ba yanzu ga shi yana jin yawa a to shi kenan ya dai wani zan zai je ka gani to je ka dawo shi kenan sai ka dawo kai dama duk mutumin da zai bijire magana iyayensa duk mutumin da zai bijire magana iyaye to wallahi yana cikin matsala ba zai samu duk abin da yake so ba. Dole ka kwantar da kanka ka bi iyayenka sau da kafa sai ka ga buɗi amma kullum kai kana bata iyaye da kullum ransu a ɓace da kai na za ka samu yadda kake so. Allah ka shirya. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne? A'a. Ba ke mana hayaniya ne? Hayaniya kuma sallama fa nake zaki ce hayaniya? Kai, tana ka shigo. Ta kofa mana na shigo. Ta kofa? Ina kanin mai gidan ne yana ina gunsa na zo ai ba gunki ne na zo ba. Ka ba na jin shi ne? Kin ga baiwar Allah duk abin da ake faɗa din nan wai kin shanye shi wai sai abin da kika sa shi na zo in gane wa ido na. Ka ganka karka suke kai mu rashin kunya. Ya kake gaya mata haka? Yayarka ce fa. Yaushe ka lalace haka? To ai wai ɗiba ruwa ma kake? Ina ebo ba gidana bane? Farin cikin ta shine farin ciki na. So ya ka gaida ita. Allah ya sauwake in gaida wannan. Allah ya sauwake dama ai yaya tawa wannan kai dai ka je ka kwaso ta inda kwaso ta umma ce ta turo ni din ma ta ce in zo in zuba ido in gani an ce kai ne shara kai ne wanke kai ne ɗiba ruwa babu abin da take duk wani aikin gida kai kaɗai kake yin sa kuma ana ganin ka a hanya kana wannan shine umma ta ce in zo in zuba ido in gani in je in gaya mata wallahi ta sa ka saki wannan ka zo ka gani da ka zo ka gani sai me ka gaske ta ba yar ka bace Allah ya sauke in gaida wannan haka kurin sai in gaida ita mutunta ka take kimar ka take gani sai mu za mu ga kimar ta ba za ka mar shi kunya idan ba wuce ba to zan ga wa umma wallahi kai ka sallame ta ba magana ake maka ba kawai ka fita wannan irin in fita ba dan nazo gidanka wai har wani abu ne na kira ka a waya to dan gidanka ne take so shi nake so abin da take so shine farin ciki fita haka ta mai da kai ko gaisuwa kai ya za in ga wai zai gaida wannan fita ba magana ake
ke ma ba shi kenan ai zan gaya wa umma kada ƙara fita gidan nan. za ka Kada gaya ƙara fita kamar mara ɗa'a mara hankali. Dan Allah ki haƙuri baby. wai wannan kanin kan nan ne Shi ne ya girma kuma yana da. ni zai zo yayi wa rashin kunya Ba rashin kunya miki ba dan Allah ki haƙuri. Dan ya Rasulullahi. dauki bokitin nan ka wuce ka je ka ɗebo ruwan nan ka je ka ɗebo sai ka wanke gidan nan na faɗa maka ko ai baka wanke cikin gidan nan ba yau sai ka wanke gidan nan tas ɗin To baby dan Allah ki haƙuri. kai wai ni yaron nan zai zo gidan nan yana yi wa wulakanci har yana ɗaga min murya gaskiya ne na san da zan yi wato abin da yasa na ce bara in zo in same ka a matsayinka na dan uwansa ni kuma abokina kuma wanda muka taso tare a gaskiya yana cikin wani hali a matsayinsa na dan uwanka bai kamata a ce ku bar Kabir a cikin irin wannan halin ba ni kuma na ga abokina ne to ban san daga bangaren ku ko akwai wani shirye-shirye da kuke na gurin daukan mataki ba Kabir fa ta karaɗe kaga kasuwannin ƙauye tallan magani su zuro din nan kaf tun daga total har dangi yawo a kafa ya je ya auro wata kabila a dokar daji ba a san ma wace kabila ba ce yawo babu inda ba sa zuwa bai san in za a kwana a wani wannan tafiyar ba za ta taba sarewa ba ya zama kamar wani mara hankali ya susuce to gaskiya Kabir yana cikin wani hali to gaskiya na ji daɗin maganarka kuma mu ma wannan abin duk da kake magana shine tunanin da muke a gida in na fito waje shi ake gaya mu banda mutane da yawa mata da maza da suke zuwa suna samun mahaifiyarmu suna ta sanar da ita amma fa abin da nake so ka sani mu ma muna kokarin ɗaukan mataki dan ni ma na je ban jima da zuwa ba ni ma ta mun wannan abin na tabbatar da ido na amma fa abin da nake so ka sani duka fa wannan abin da yake faruwa da Kabir yaya Kabir ba komai yake damunsa ba illa kin bin umarnin iyaye ba zai ga daidai ba kwata-kwata mahaifiyarmu ya ƙi bi umarninta saboda shi kuma abin da yake gani kasan ita uwa tana da duba da abin da zai zama alkhairi wa ɗanta tabbas haka ne shi kuma sai kasa gane hakan gani yake kamar ba ta san shi da alheri ne ma gaba ɗaya ƙarshe abin da ya nuna domin wata rana ya je ya kawo wata akan yana so ya aure ta mahaifiyarmu ta ce gaskiya wannan bata kwanta mata ba saboda duba da yanayinta da raɗe-raɗi da aka dinga ji akan baiwar Allah ba mutuniyar kirki bace irin matan nan ne masu dan tsalle-tsalle a unguwa hakan nan ba tarbiya ba komai bai kamata ba dama to nan ta ce a'a ana nan sai ya ce to bari ya je ya samo Saliha wai ya samo wata 'yar malamai ran nan katsam sai ya zo da wata baiwar Allah har da liƙaf a fuskarta Alhamdulillah babu yau dai alƙawarin ki na cika shi To, shi yasa na ɗauko ta na kawo riƙe ta walida ke ita ce walidar? ita ce Allah sarki ka ce ka zo da surukata ƴata. wallahi Walida? Sannu ku lafiya lau na gajiya. Duk kuna nan kalau? To madalla madalla. Ashe ana lara ta karatu. Alhamdulillah na gama FC na. To kuma To shi ma na addini shi kuma ba. har ma na yi sauka amma dai ina kan yi har yanzu. Alhamdulillah. To Allah ya bada sa'a. To Allah ya tabbatar da alheri. ai da mun Allah ya sa a yi da. don hankali ce sosai wallahi Allah sarki. wallahi da Sannu. Ana ta bani labarin ki ai yace wannan yace wancan. Nace to na dai garan da zaka kawo min walidan nan ganta ashe. To yayi ki Allah sanya alheri. Allah ya tabbatar da alheri. gidan malamai ne gidansu Allah sarki. haka kowa za ta ganta da shiga ta kamala Allahu a akbar. karatu yara ƙanana wallahi kamar da yake ina su ma Ya sunan mahaifin nata? malam Isyaku To, ai da malam Isiyaku ce? To madalla. Yayi kyau. Nagode. to bayan nan ya samu mahaifin nata malami ne da komai da kuma amma ka san faɗan yau ka haife shi ne baka haifa linsa to tabbas wannan wallahi haka yake. karshe sai aka gano wannan baiwar Allah duk wannan liƙaf din da take sawa mutuniyar banza ce domin ta fi ta baya ma haɗari don wannan 'yan daba take bi suna kwashen waya
Ya ake ciki ne mai arna? Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ina kika je? Baba nan gidan su Zainab na ce. To ban gaya miki kan cewa kada ki yadda ki fita ko da ta nan da kofar gida ne dan baki zo kin gaya min ba. Ban gaya miki haka ba. Ai hakuri baba in Allah ya yarda ba za ka ƙara ba. Kar ki saki. Kabiru! Me haka yana wace duniya ka shiga haka? Me yake faruwa ne da ka? Ai abin ne ya sani cikin rudani. Kamar rudani na ne? Akan walida ne. Me kuma kai? To zantuka sun fara yawa babu akan zancen walida. Wannan ya zo min da magana akan ruwan walida tana shaye-shaye. Wannan daban ya zo min da magana akan wai kai suke da shi irin kilik din nan wai suna kwace. Wani ya zo min da magana akan wai karuwa ce. Sunan ta ma da ake kiranta da shi yar damusa. To shi ne na tsorata na ce yar damusa matar da muka alƙawarin aure shi ne gaba ɗaya taɓa ce ta bai mutum magana mara daɗi. Kabiru, shi sa na gaya maka idan kana neman mutum kana neman yarinya dole sai ka tsaya ka nazarce ta sosai, sai ka fahimci yaya take. Shi kansa auren da kake ji da gani fahimtar juna ne, sai an fahimci juna, kuma sai ka san me ya ɗabi'unta. Me yasa ake ba da lokaci a yi taɗi? Ai saboda a fahimci juna, ka gano ka fahimci ɗabi'unta. Kai idan ka so abu, idan ranka yana son mutum a duniya ba ka ganin laifinsa, ba ka wani bincike a kansa, kowa gani kake yadda kake na kirkin haka kake gani, kowa ma haka yake, kuma ba a nan take ba. Yanzu dan Allah dan annabi yanzu kamar walidan nan me na faɗa? Na gaya maka na ce kai nazari, wannan abaya da take sawa da wasu niqab da su waye ba shi bane abun. To yanzu gashi nan gaba gari yawa yanzu kana jin abubuwan da ake cewa tana yi, kuma mutum ɗaya ya yi magana, na biyu ya magana, wallahi na uku ba zai yi ƙarya ba. To ai na uku ne tsorata ne ce wai irin kunama ce. To na ya ga za su da wannan hijabi rungujeje sun shiga ba abin da ba sa yi, sata, a shiga kasuwa a ɗauke kayan mutane, kaga ana bin su ana musu ihu duka fa a wannan hijabin da niqab din. Gani ne kamar ba za ta yi walida, wasu ne da ke nan wai irin kunama. Abin nan ya tsorata ni. To ba na gaya maka ba, ya kamata da yanzu duk abin da za ka yi ka dinga nazari, kana tunani, kana bincike tukunna, ba kawai daga ka samu abu shi kenan sai ka fada ka duk ka tashi ka hana kanka natsuwa. haba Kabiru, ka girma, ya kamata ka yi daina ka dinga lissafi, ina ilimin ka yake zuwa ne? Ya tsorata ni ai baba. Allah ya sawaka. To bayan wannan an yi wannan an gama, sai ya daɗa zuwa sai ya ɗauko wannan wacce yake aura yanzu. Baban mu ta mata tambayoyi, amma tambayoyin nata gabaki ɗaya ba hankali a cikinsu, gaba ɗaya kamar ma bata san me take yi ba. To ku zauna mana, bismillah. Sannin ku da zuwa. Yawwa. Umma wannan ita ce Bilkisu
da nake ta baki labari shi ne na kawo ta gaire ki. Allah sarki ka ce surukata ce. Na yi umma. Lafiya lau. Lafiya kalau. Yawwa. Bilkisu kenan. Ki da ma nan garin ce ko? A'a, ni ba wannan garin bane ba. Kasuwanci nake zuwa. Da yan uwan naki kuke tare? A ni kadai ce. Ke kadai ce? Ina zuwa ne na zo na kawo magani na gama siyarwa kuma sai na siya kaya sai na koma garin na. To haka ne. Allah sarki gaskiya ne. To an dai karatu ko da Arabiya da bokon ko? Ni ko ba na yin boko. Ba ke boko ba ke? Ni ba ni boko ba mun dai Islamiyya dai haka. To Islamiyya ashe kin sauke kenan Bilkisu. Mu ba sauka muke yi ba. Kawai ana yi mana karatu ne. Ba ku sauka ba? Sai izifi kenan. Izin ki nawa? Ba a mana wani izifi ko kuma wata sura kawai dai fa ana fa mana karatu ne kawai. Kin san da ke ba nan bane. Haka ne. Haka ne. To ba damuwa. Ba komai. To umma zan raka ta dan kaddare ya ta sa kaya ta koma. To Bilkisu ma san jin. To mu jima da yawa. Bilkisu kenan. Wannan shege rawan kan naka ya kadangaren gobara za ka gaya musu wallahi za ka zo ka same ni. Wannan yarinya haka ido a buɗe kar raga ita kamar ido kamar ka taso yi gyada kai kuma kana rawar kai sai ka ce kadangaren gobara za ka zo ka same ni. Wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba da ni za a yi wannan shegantakar a gidan nan ba. To da ta tafin sai me? To tsaya gaya maka. Da Allah na ka samu wannan yarinyar. Wallahi mami irin suna shigowa kasuwanci ne haka to akwai abokan musu abba suna karban kaya a wajen su da yan uwanta to shine kuma wani ikon Allah sai kuma da ta mu ta zo daya tana da kai da ya mu shiru da baki ta ku ta zo daya ina da haka ta ku ta zo daya yace da haka yarinyar ta ku ido tarar da ita yarinya ba a rabu ba boko ba ta ma san inda ta dosa ba an tambaye ta karatu an tambaye ta yayi duk ta rasa inda za ta faɗa ta rasa abin da za ta faɗa sai kama take yi kaga za ka ce ta ku ta zo ɗaya to ni ba ta zo ɗaya da kai ba wallahi umma ita ta da ta bangaren hadisi kike faɗa ko Qur'ani ba ta gane Hausa ba sanni lauyar ta kai ne lauyar ta ko nace kai ne lauyar ta ko a to ba kai ne lauyar ta ban da kai wani kake wani kakkare ta ka san su ne ya ga kike tsayawa daga can kauyen su ta zo tana talla a ce kamar wannan yarinya tana talla magani sai ka ce irin mai ganye wallahi Bilkisu ina kana magana to ba za ka aure ta ba wannan yarinya ai an ce ni uba ya samo ya'yansa kowa ta gari dan Allah umma ki haƙuri wallahi tana da biyayya Allah wallahi mun fuskanci juna sosai ni daɗe da ita wallahi an kai wajen shekara fa wallahi mai tarbiyya ce umma to Allah sa tare kuka da wani duniya ba za ka aure ta ba na gaya maka wannan tafi karfinka idan ta abushe yarinya ce wallahi wani so kake sai na tsinka maka mali tukunna wallahi wannan gaskiya ba guri fita ga ni guri nace tana da ladabi din ba za ka aure ta ba wallahi da mahaifiyar ta ce kai ya aure ta ya tsalle ya dire ya ce wallahi shi abin ya ishe shi haka wai ai baban ba ta so ya aure allan fir wallahi sai ya aure ta baban mu ta hada shi da yan uwanmu ma suka yi yayyan mu suka yi kowa yace shi wallahi ƙarya ne shi ya ji ya gani ya tibure to a lokacin ni na fara wani tunani ko dai tun daga lokacin bata bar shi haka bane a lokacin ma ta fara aikin sihirce-sihircen akan shi komai gaskiya dai aka rabu da shi ya aure babanmu ta ce ba ruwanta duk abin da ya je ya dawo to wallahi daga nan ba a jima ba da wannan aure wai sai ji muka yaya kabir wai shine ɗiban ruwa yaya kabir shine wanke-wanke yaya kabir shine duk wani aikin gida abin da yana bamu mamaki da idona na ga yaya kabir ya ɗebo ruwa yana tafiya da na mai magana sai nuna mun wai ai matarsa ce ta sa shi sannan uwa uba tallan magani suka ɗora da tallan magani yana ango tana amarya wai amaryar
sai baka ga sun je majalisa mata in irin mutane a majalisar ma sai da abinci a bakin titi ko yan acaba ko taron a dai sau ta je sai bayani take maganin kaza shi kuma ta loda makaya sai tafiya yake ya gigice ya fita a hayyacinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma na gaya wa mahaifiyarmu ta je ta same shi a gida. Kuka mata, kar ku cutar da mazajenku, akwai hisabi a ran kiyama, za mu mace duk daren daɗewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kabiru, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Abinda ake faɗa na gani, na ga abinda ake faɗa. Wato yanzu ta da kai dan aiki wanke wanke kake mata ko? Kabiru, Na, haka ka zama? me ya faru? Nace haka ka zama? Me ya faru? Me bai faru ba? Ka zama dan aiki, kana mata wanke-wanke ko? Aiki ne mata yawa shine nake taya ta umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe abin da ake faɗa gaskiya ne, na gani. A'a. Dama ka aure wannan shi umar matar? Wannan shi umar biyar mata ɗaya tsafi? Wannan? Dan Allah umma ki haƙuri. In baka tashi min daga nan ba zan buge ka wallahi. Dan Allah ki haƙuri. Yanzu ke aure kenan wannan? Dan Allah umma ki haƙuri. Wallahi aiki ne mata yawa nake taya ta. Ba komai wallahi. Kai min shuru da bakin cikin da nake gani yanzu. Wato shi ke kin mayar min da dan wanke wanke dan shara dan dako dan waye duka shi kadai ko? Kin magance min da ko? Umma dan Allah ki haƙuri. Dama na faɗa. Ki haƙuri umma dan Allah. Dama na faɗa tun tuntuni dama ke ba 'yar mutunci ba ce. Matsafiya ce ke. Dama tallan magani ba dole ki tsafi ba. Ba arabu ba boko. Kin zo mu je raka ki hawo mashin. Ba zan je in hawo mashin ba, kai mun shiru kada zane ka. Da tsitsin ka maka mari yanzu. Ai ka na san yanzu kai kanka ya riga ya tafi baka cikin hankalinka. Ba a natsa kake ba wallahi. Lafiya ta tsaro wallahi. Kuma wallahi sai na raba ku da ita. Sai ka sake ta wallahi ba za ka zauna da wannan matsafiyar ba wallahi. Wai kana jin ka? A'a dan Allah ki haƙuri. To sashi ya dake ni, zo ka dake ni. Ka sa ka dake ni. Mara kunya fitsararriya. Algunguma munafuka. Zo mu je raka ki. Ba wani ba kai ka kawo ni? Nace kai ka kawo ni? Ba zan ta ka raka ni ba. Ai wallahi sai ya raba ku. Sai ya raba ku. Ba za ki zo taba zama kana ba. Matsafiya kawai. Kai kuma ba a hankalinka kake ba. Na sani. Za a nemo maka magani. A raba ka da ita sai ka rabu da ita wallahi. Na fitin banza. Yar iskar yarinya kawai. Ka ci gaba da yin mutunci na. Ma me yasa kurkuwa? Wallahi yara ne wallahi ba. Kaga bar aikin nan zo na. Gani. Wato shi ne da na sa ka wanke wanken sai ka tashi ka bar min kofar na aka ka bar kofar har uwar taka ta shigo. Wannan ne zan ba almajiri abinci ko sai na tura na ta dace ashe ba ta dace ba amma da Allah ki haƙuri zan dinga sa kwaɗin ina rufewa wallahi. Na ji da yau ba na son irin wannan kar ka ƙara min irin wannan gangancin. Ba zan kuma ai na dina ba wanda zai ƙara zuwa gidan nan wallahi ba ki bari zai ba. Ka tashi ka je ka karisa aikin nan ka zo kai min ka karisa sharan cikin gidan nan ka zo kai sharan tsakar gidan. Ina maka magana kana miyar mu? Akwai hisabi a ran kiyama, za mu mace duk daren dadewa. Yanzu haka maganar da nake ma muna so mu san ta inda za mu shiga mu fita mu raba shi da wannan mushirkar da yake aura. Gaskiya dai ya kamata
kuma idan buƙatar hakan ta taso ni ma akwai ƴar shawarar da nake so zan bayar. Gaskiya. To shikenan in ya so in Allah ya kai mu tun da yanzu mahaifiyar ta mu bata nan ta tafi gun wani a nan gun malam Isa din nan da almajiran nan akan za a yi addu'a akan abun. Idan ta dawo da yamma sai in kira ka sai mu je gunta sai mu ji menene abin da ya kamata a yi. Shikenan ba matsala. Insha Allah idan hakan buƙatar hakan ta taso insha Allah ni ma daga bangare na akwai gudunmuwar da zan bayar insha Allah. Nagode. Insha Allah. Godiya miki. Ba damuwa baran ji. To shikenan sai ka. Yawwa. Sai ka ji ni din. To shikenan ba damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan irin rayuwa ne. Kabir kana cikin wani hali. Allah ya raba lafiya, Allah ya yi ma. Wato Kamalu, abin da ya sa na neme na kira ka an sa mu zauna da kai. Ina son tambaye ka ne wannan mataki kuke ɗauka ne a cikin gidan nan. Sabida abubuwa biyu da suke ban mamaki. Farko kan ban ɗau abin da mahimmanci ba. Amma na biyun ya fi tunzura ne ya ban mamaki. Saboda tun na farko da na ga ya ɗauko abin ɗiban ruwa ya zo zai ɗebi ruwa da kansa. Shi Kabiru. To sai nake tunanin ko ruwa ne ya ƙare musu. Kaga zai iya zuwa ya ɗiba ko? Haka ne gaskiya. To amma babban abin da ya tunzura ne ya ban mamaki. Da na gan shi wai jaka da baya a rataye da jaka a ka. Wai suna wani tallan magani. To kaga wannan abin? Wannan abin shi ne ya tsaya min a rai. Gaskiya. Shi ne nake ta mamaki. To shi ne na ce bari dai in same ka in tambaye ka wai wannan mataki kuke ɗauka kai da umman naku a cikin gidan? To mataki dai gaskiya muna ɗaukansa. Dan a yanzu magana da nake ma umman tamu ta fita ta je gurin wannan malam mai dala'ili suke cewa ne za ta je akan ta karɓo magunguna domin kai ma ka san umma dai ba za ta zauna ba. Ni kuma muna nan dai muna ta samun matsaltsalu da ita matar tasa. Da yanzu haka so nake je gida na dan wanka zan je ma gidan nasa saboda kiransa da umma ta ce in je in yi. Amma ana nan ana ɗaukan mataki magana ta gaskiya akan abun saboda duk abubuwan da ka gani kake tunanin kamar zarge-zarge ne ko mutane ne suke ta faɗa ba haka bane, magana gaskiya haka ne. Duk abin da ka gani wallahi matan nan juya shi take, abin ma ƙara ta'azzara take, wai ta mai da shi samfur. Kaji gaskiya. Samfur din wai da ta mai da shi wai na tallan magani, idan mace tana son maganin mallake mijinta za ta nuna mata shi Kabir wato mijinta ta ga yadda take juya shi ta tabbatar maganin ta yana aiki saboda ita ma ta je ta gwada ta gani. To wallahi abin da ake ciki kenan, kuma amma insha Allah muna nan muna daukan mataki. Alhamdulillah. Ni ma zan je gida. Duk da ni ma ba zan zauna ba, zan ci gaba da daukar mataki ne ma akai. Yawwa. Zan biya ta gidan ni ma in je ya ake ciki. To shikenan. Yawwa. Abin da za a yi kenan. To na gode, ni yanzu bari in karasa can gida. To shikenan. To shikenan. Sai da kula. To shikenan Kamal. Yawwa. San da fitowa. San da fitowa yau rana ta yi sosai. Yanzu dan Allah dan Annabi tun safe ka duba gidan nan yanda yi. Na share. Ka share me ka share a nan gurin? Sai yanzu da na fito ne ma tukuna kake kokarin zaka share. To ka tashi ka share gidan nan yanzu na minti 2 yayi yau. Wa tsakar gidan ma kai alwala? Lalle sabon guri yayi yawa. Ni kake wa alwala a tsakar gida? Ka tashi ka je ka bi ka share ruwan nan duka ka share shi. Ka cire takalmin nan wani irin ni in sa takalmi ina zo kai ka sa takalmi? Wannan karar tsintsiyan tana damuna kai a hankali. Ba ka jin ana dokin ne? Ka je ka duba. Nan ne?
baby wasu mata ne suka zo ina ganin kamar ko magani suka zo mata kai ka je ka sai na faɗa maka ma kwastomi na ne ka je ka buɗe musu dalla kai sauri wannan sannu ku da zuwa salamu alaikum sannu ku da askura kon musu abin zama mana sannu ku da zuwa ajiye nan je ka dauko ɗaya bismillah ku shigo mana sannu ku da zuwa bismillah sannu ku da zuwa bismillah ku ne a hanyar nan wallahi ya dai me kake yi ba komai ban ce ka daina daga tsintsiyan nan da karfi ba ya hanya lafiya kalau lafiya lau ya aiki ya gida kalau alhamdulillah ba na ce kai sharan nan tsintsiyan nan kasa ba tana damun mu da kara baka ji muna magana ba ne ce ku ne a hanya wallahi mu ne a hanya yayi dama na zo ne an san wannan maganin naki me kyan nan na mallaka nake so me kyau zazzafa wanda irin wanda kika mallake mijinki ai karki damu magani na kai ba ma magani ba magunguna na duka babu mara kyau duka masu kyau ne kai ba yanzu ba ga samfurin nan kin gani ba me tantama akan maka ina magana na amma za ka ce ba ran ke daɗe ba bebi ba komai ka je bakin kofar na akwai wani magani a farin lera ka ɗauko min shi shi baby ba za ka gaishe da su ba ne? ina yi ne ai na lafiya ina yi kana ta washe ba aiki ana ta yi kenan ka sha ta ci gaba da aiki a ji a ci gaba da aiki kin gani yadda muke fafatawa ke musannan in ba da haka ba Allah ko su suka samu dama gasa maka aya a hannu har na yi kiba ma ke hajiya ma ki zama baki ba za ki ba Allah ya sa mijin naki dan akwai ne duk abin da kika ce mai wallahi sai yana da shi amma kankan waye tarke ku hannu za mu yi maganin shi ba dai kin zo guri na ba ga wannan maganin kin ga maganin nan wayo Allah za ki bani labari Allah kin ga in ta amfani da maganin nan ki saka shi a cikin ruwa ki jika mai ki ba shi sha bai sani in kin sha maganin nan kai ko ne wallahi ko jaki taka cire miki sai ya miki kin tabbata ai billahi lazi tun da muke zuwa kallon magani da baby ba macen da na taba ji ta ce maganin ta ba shi da kyau ai maganin mai kyau ne kai na wa ya saka ai ko ka cikin labari yanzu kai har ka samu daman da ina magana da kawaye na ka zo kana samun baki je ka zauna a ranar da ke dai tashi in Allah da zaki bani labari ne da gaskiya zan baki labari in abin nan ya faru ba matsala ki je ki amfani da shi to shikenan sai an jima kawai amma ba za ki karba ba kin ga ina da na farin jini da na samun miji da na mallakan samari za mu dawo dai za mu dawo to shikenan Allah ya tsare amin ban yi maka magana ba kake kokarin tashi zo na zai jiki haƙuri wallahi ai wai rufe kofar Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Kawai wani irin mutum ne da ba za ka shigo ba za ka yi sallama tun daga waje ba har sai ka shigo cikin gida kake sallama. To gun mai gidan nazo. Ai ba gunki nazo ba, wa yake take? Yana ina kika sa shi? Waye mai gidan? Mai gidan ne baki san shi ba, mijin naki shi nake nema kuma ina so in gaya miki umma mu ce ta turo ni. Tace in zo in gaya masa tana son ganin sa. Don haka ni ina ruwana da ke.
to ka bari idan na yi tunani zan yi tunani idan na yi tunani na ga zan iya barin shi ya je in bar shi in ko ba zan iya barin shi ya je ba yanzu kina nufin wai umman ta mu ta tura a kira shi har ke take din banza to babar ku baba ta ce ko kuma an gaya maka uwar ku uwa ta ce kan murya ke ba subhanallahi wa inna kai lafiya me ya faru kai wallahi jinna da ya halaka kai ya halaka me ya ka musa me kai mata ta zaka saboda ya zagi mata saboda ya zagi mata ta billahi lazi sai na kashe shi baka da hankali kai baka da hankali ne wannan ba kawun ka bane ba baka da hankali ba kawun ka wallahi sai na kashe shi baka da hankali kawun kan nan ba kawun ka bane ba yake muka magana kamar ta zaka ban ka ya zagi mata ka to kai sai ya halatta baka da hankali matar ta gaje ta saka ka biyo da wuka kai sassara yi baka da hankali wato wallahi sai na ga bayan kai jama'a matar ta gaje ta saka kamar dan yan wannan ba daidai yake ba wannan ba daidai yake ba an samu matsala kai wannan irin durun gona ne dan an zagi matar ka zaka ce jinin mutun ya halatta billahi ladi sai na kashe kamar ba za ka ne ka magana kana magana wallahi sai na kashe lalle yaron nan ka kawo ka ce ne tashi hankali ina mutumi na kana ji gaskiya a je a samu matan nan wallahi ai mata wannan in ba haka ba gaba ba mu san me za ta sanya shi aikata ba batun da Allah sanya da suka sha kwana muna nan zo muna firan mu ina jin da ni shikenan wata magana ake ba wannan ba yanzu ka duba wannan wuka dan girman Allah lalle yaran nan ya haukaci to gaskiya ya kamata mu je mu sauri mu je mu samu matan nan soyayyar mace hauka ne ka dai gani kai ma da kake kawo sa kenan abin da za a yi kenan gaskiya mu je duk abin da ya sami yaran nan bari kawai dole mu dauka taki kai wato har ke ce za ki ɗau makami ki bai kabire zai kashe kamal ni kuma wallahi ni babu ruwa na ban san lokacin da ya ɗauka wukan nan ba to da kin hana yi yanda yake jin magana ki ai da ba zai aikata hakan ba yanda yake jin magana ki kai ma ka ce yana jin magana ta lokacin da ya ɗauka wukan na sani ne na ma san ya fita ne ba za ki ji magana miki wata magana guda ɗaya wallahi da ya fita da wukan nan da a ce ya same shi yayi masa wani abu ko ya yanka sa ya mutu wallahi muka zo gidan nan sai mun danne ki mun burma miki wannan wukan ke ma saboda ni na fita da wukan na je na kashe ke kika sanya shi ai da ki ji da abin da kike mun sani mun san da abin da kike aikatawa saboda haka da abin da ya same shi to wallahi ki kiyaye shikenan wallahi ki kiyaye na je ga miki ki kiyaye zai iya faruwa wallahi wannan komai zai iya faruwa wannan makami kawai yaro ya zo ya daki matata ya zagi matata a ce jininsa bai halatta ba har a dinga wani rirrike ni billahi lazi ko me zai faru ido na idan kamal yau wallahi ko me zai faru wallahi ko me zai faru inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kabiru lafiya na ka zara a nan gana ta gida kadai idan ko lafiya me yake faruwa kamar kawai ya zo gida ya sami bebi kawai ya mata magana ta mai magana ba ladabi kawai ya hau dukanta ga zagi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka ku ina zan bar shi zan bar kamal ka hakuri mana ka hakuri ai billahi lazi ba zan hakura ba to yanzu kana ji ka tashi ka tafi gida gida ni mana ni yanzu je gida ai
ai idan ka ga na je gida ba sara kan kamal ne ba na kai mata kan kamal a amarya ba ai ba zan zauna lafiya ba. Ba ka zauna lafiya ba? Yi wallahi. To me yasa? Ai kawai in datsa kansa in kai mata. Kana ji? Ka yi haƙuri, ka tashi mu je gida mu je ba ta haƙuri. Ka tashi mu tafi. Ka ji? Ka tashi mu tafi gida. Amma wallahi kai zaka dinga magana. Ni na je ya da nan ba ta haƙuri. Kar ka damu. Ba abin da za ta ma. Billahi. Mu je ka je. Mu je. Mu je. Billahi kamal. Ya mu je. Wallahi ka shigo mana ka tsaka kana tara barabe. Kai. Ka tawo da Allah. So ka tsaka kana tara barabe. Kai. Lafiya? Kawai da gajiyar kayan daga hannu dala sarki. Ka sauke ka zauna mana kabir. Baby sannu. Kai, ka zo kana mana abu kamar da wasan drama. Zuwa ne mu baki haƙuri akan abubuwan da suka faru. Ki yi haƙuri saboda na gan shi a bayan layi yana ta koke-koke. Ba yayi wannan abun bane ba, ya yi don ke ne don ƙaunar da yake miki don soyayyar da yake miki. Shi yasa na ce mu je mu baki haƙuri. Ki haƙuri. To ni na ce mai wani abu ne? A'a. Ko na ce ka je kai wani abu? To ka gani ma ba wani abu da kai. Kamar yana kake ta koke-koke. Ka zo kana ta wasu abubuwa ne. Wai ka saki jikin kamara. Na saka wallahi. Ai tana da kirki. Billahi lazi tunda muka yi auren soyayya ko na rantsi da Allah to girki mai daɗi ta mana miya har da man shanu wallahi. To ni ya duba wannan ba. Yanzu dai kaga ta wuce ba wani abun da ya faru. To ni yanzu zan tafi na bar ku lafiya. A kai zaman ka kawai. Ka zo ka ba ku. Nagode. Amarya. To sai an ji. To sai an jima. Zan zo an jima. To. Zan zo wallahi. Kai yanzu dan Allah dan Annabi ni nace kai wannan abu. Ni nace ka dauki wuka ka ce zaka kashe shi. A'a wallahi. Na saka ne? Ba ce ne da daga yadda da keki ga zaki. Ban ce maka ba idan ban saka abu ba ka daina yi ba. Ka daina ɗaukar hukunci ba tare da shawara ta ba? Ba na sanin na aikata. Sai na aikata nake gane ni kaina na aikata. Zafin rai. Alaikum salam. Amarya. Sannu. Yawa. Sannu da uwa. Yawa ya gida. Lafiya kala. Masha Allah. Yawa sannu. Bismillah. Tai, amarya ruwa ne? To, bismillah. Sannu, me ya faru? Sannu, me ya faru? Yawa. Ai. Sannu. Ba komai. Ta, alhamdulillah. To, bari kuma in tashi dan fita ko? Ina za ka? Na dan fita ne ai. Bismillah. Kamar ya za ka fita? Zan je gurin aiki mana. A'a, gaskiya yau ba inda za ka je. Ai yau rana ta ce. Haba amarya, ki bar wannan zancen mana. A'a yau zaunawa za ka yi ka taya ni aiki. Kamar yaya? Ki bar nan jiyan nemo abin da za mu ci mana. Kamar ya? Ai garan jiyan fitan nemo abin da za mu ci a gidan. A'a. Zama za ka yi. Ga shara nan kai min shara kai min wanke-wanke. Haba amarya, haba. Shara kuma? Ai ki bar ni barin jiyan fitan nemo abincin nan.
Wai ina za ka? Ina ma magana kana ce min za ka tafi? A wai ya kike wai wannan abu kai to bari ki ji idan ma abin da kike tunanin matar Kabir tana masa zaki min a cikin gidan nan to wallahi biki isa ba na sha kanki wallahi biki isa ba kai Ru'uba matan nan ni za ta yi haka ni za ta cuta ta sa ta raba ni da mijina bari na je na same ta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baiwara Allah lafiya na ganka kina ta rawan jiki. Ranki a babbaci kaman wacce aka kado daga gida? Kin je kin bani magani kin ce min maganin ki yana da kyau. Ina zuwa in na jika shi da ruwa na bashi magani ina zuwa zai fara aiki. Gashi aiki na ga alama a gurin mijinki amma kin tashi kin bani wani jakin magani na je na yi bai min komai ba karshe ma mari na yayi haka kurin zaki ja min saki gaskiya wannan maganin ba mai kyau bane ba ki je ki bani maganin ki kin ce maganin ki yana da kyau. Matar ta za ki zo cikin gida kina daga mata murya wace ce wannan idan kika ƙara daga mata ta rai billahi la ilaha illa sai ka karya ki baby wa saka ba ko kai shiru kin ga malama dukkan magunguna na magani na nake amfani da su masu kyau ne sai dai in kece gurin barin jiki zaki mallake miji kika je kika amfani da magani ba daidai ba wannan na yadda wani ba daidai ba kin bani magani gashi ba shi da kyau zaki sa aure na ya mutu ki kashe min aure haka ake yi Allah ya isa ga maganin ki nan sai dai kanki aka jiyo kai kuma idan ina hayaniya da mutane na kar in ƙara jin ka samun baki wuce ka koma cikin Allah dan zo nan dauki wancan abu shiga da shi ciki sai ki shigo wato Kamalu kwana biyu na san ka daɗe ba ganda ba kwana biyu wallahi kan ko jama na zo na aka ce min baka na wai kayi tafiya na ce to kwarai da gaske wato na shiga wani ƙauye ne wai shi da ƙasoyi sabida ina ta fafutuka in samu wato wannan layar bari ka ganta alhamdulillah ka ganta narki wannan layar ka ganta to a gun sarkin mayin garin na samo ta na karɓo ta kuma wannan laya da kake gani ba a sai da ita ba a sai dai a bada aranta kai saboda mahimmancinta tashin hankali Kamalu na wannan laya da kake gani duk wani sihiri da kake gani a duniyan nan alhamdulillah da aka yi wa mutum dan adam to insha Allah in dai ya tsallaka ta to ya kari alhamdulillah saboda haka ta yaya shi za a kira shi ya tsallaka alhamdulillah wato wannan abin da nake so da kai ina karkashin kofa irin ta kofar gidan nan idan ka same ta haka din nan ka sa ta haka karkashin kofa to insha Allah in ya fito mutum in ya fito ya tsallaka to kowanne irin sihiri na jikinsa ya kare alhamdulillah kai ba shi ba ma kai kowace taimar matarsa ko matarsa da ta yi masa to in dai ta tsallaka to shirinta ya babu Allah na gode ma ya kare alhamdulillah saboda haka ka lallaba ka je ka saka kar ka yadda a gani a wannan karkashin kofa da na gani wato ka sata kar ka yadda wani ya kai ko wani ma ya gani in fa ya dau layan nan to zai ta rayuwarsa inna lillahi ita ba a satatta saboda haka ko ya dauka karshen rayuwarsa ya zo dan mutuwa zai na fahimta saboda haka fahimci abin da zan yi in ace ta karkasan kofar ya bangare tsaya in zo ya tsallaka yawwa wato koda da shi da ita suka tsallaka ma da ita ne kamar da na gaya maka duka sirinsu ya kare gaba da sirinsu ya kare in shiri ne ma da ita gaba da ya kare alhamdulillah za ka sha mamaki Kamalu to shikenan za ka sha mamaki ni yanzu ma fa kan tsaye wucewa zan wallahi alhamdulillah duk ni kabili ya samu lafiya wallahi shine burina
zan lallaba in je in saka, ina saka ta kuma zan dauko. Kokarin da nake ma kenan nace zan je wannan kokarin ai. Saboda wannan yaron halin da ya shiga ai. Alhamdulillah. Yawwa, saboda haka yanzu wannan gashi. Kamar yadda tsara ma. Haka za ka yi. Ka kula da ita. A sosai fa. Idan ya gama tsallaka to ka ɗauko a barka fa ka dawo da ita. A kana nan zan kawo ma yanzu. Yawwa. Ai in na je ba zan bar gurin ba har sai ya fito. Alhamdulillah. Ina kallo za a yi komai. Bari in je. Kai, nagode. Nagode maka. Kai, alhamdulillah. Kai, wannan yaro Allah sakare shi ne. Akwai hisabi a ran kiyama, za mu mace duk daren dadewa. Saboda samun waje ma nan bacci yake. Bacci hadda ne shari ko? Ka kwashe gurna! Bebe, san da fitowa bebe. Saboda samun waje ma ka zo ka kwanta kana ta bacci ko? Ina maganar girkin kuma? Ina dora bari duba bebe. Wallahi iska sanyi sai bacci. Sai bacci. Sanyi ko? Na subhanallah, kiga ruwan ya kore. Kenan ka kashe ni zaka lalata min tukunya, kai ba kuɗi kake da shi ba da zan ce ka saya min. Ka je ka ɗebo ruwa. Kai sauri dama. Bot ta hannun zaka ɗauka. Wallahi ban san ya bushe ba ruwan ya ƙare. Zo ka sauke tukunya. Na sauke tukunya. So kake ni zan je in sauke maka ita ba. A'a. Yawa to bari yanzu na aizan samu ruwa. Kai sauri dama. Ka dawo. Ubanki ne ya ce na dawo. Na ce ubanki ne ya ce na dawo. Daman irin abubuwan da kika dinga yi ne kenan? Saboda ba ki da tsoron Allah? Ba ki da tausayi? Ni kika dinga azabtarwa? Kabiru, ni kake zagi? Ina magana kina magana? Da ni kike magana. Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam. Kamar alhamdulillah. Kai ai in baka labari. Na'am. Ina zuwa na lallaba kamar yanda ka faɗa. Yawwa. Na saka ɗata. Alhamdulillah. Na saka ta. Yan mintuna kaɗan. Yawwa. Wallahi ga Kabiru nan da botukayen ruwa. Wai zai je ɗiban ruwa. Da botukayen ruwa. Yawwa. Ya tsallaka ida laɓa duk. Yawwa. Ka san ya abu ya bani mamaki? Kabiru yana fitowa yana tsallaka ta. Yawwa. Daga yayi wani haka. Ya shiru jim. Yawwa. Alamar abubuwan da yake jikinsa suna kakkaryewa. Alhamdulillah. Kabiru kawai ba sai ya koma gida ba. Ruwan da bai ɗebo ba kenan ni kuma ina tahowa da zaro na taho kana da kace mun gata. Yaro ne basira na san ba za ka shirme ba ai. Alhamdulillah kai. Na san ba kai to kaga yanzu alhamdulillah aiki yayi kyau. Alhamdulillah.
to ai yanzu Kamalu abin da nake so da kai ka zuba ido yau zuwa gobe wallahi za ka sha mamaki. An gama. Za ka sha mamaki na gaya ma. Ni fa tun yanzu na sha. Wallahi tun yanzu na sha mamaki. Ka fara gani kenan. Wallahi na fara gani. Alhamdulillah. Allah ya sa Kabiru ya warware mu sha mamaki a garin nan. Kowa sai ya mamaki. Ka gani? Mun huta wannan abu da muke ciki. Wallahi. Dan shi yana ciki mu ma muna ciki. Wallahi ba mu tsira ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajiya. Hajiya sister, mun gaji wallahi. Sannu ina kwana? Ina gajiya. Mun abin da ya kawo mu saboda abin da ya faru a tsakanin ku ne shi yasa na ce mu zo don mu baki hankuri akan ki yi hankuri da abin da ya faru saboda matsala aka samu sannan kuma mutane suna faɗa cewa maganin ki yana aiki sosai kuma ma abincin aka mun gan alama ba ga mijinki na ya zauna ba sai abin da kika gan dama za ki yi mishi. Ni ma dai haka na gani ga shaida nan a gurin mijinta bari ma ki gani je ka ebo mana ruwa. Baka ji ni bane magana nake ma je ka ebo mana ruwa. Ko sai kin mai magana ne? Ina zuwa. Yawwa, kin gani? Gashi nan kafin ta yi mai magana ma gashi nan. Kafin ma ta ce mishi ya je ya ebo har ya tafi. Shi yasa na gaya miki maganin ta yana da kyau. Kawai aka samu ne. Don kutumar ubanku damun kuma da ku ake hada baki ake duk ranar da na ƙara ganin ku a gidan nan tunda da ku ake hada kai ake cin mutuncin maza billahi da sai kun gane ke kuma ina nan tare da ke aure babu rabuwa ina nan tare da ke sai na zauna na ga duk masu zuwa gidan nan wanda aka dinga hada kai ana cutata da su dalam zama da Bismillahirrahmanirrahim. Na'am? Saki ne? Ko ta nake dauko mu? Na ce na manta ne? Ya hakuri. Na ce. Na'am? Me? Fita za ka yi ne. Zan zauna a gidan ne? Ko akwai wani abun? Ba komai. To. Za ka dawo da wuri ne. In ma ban dawo da wuri ba ko kwana nawa zan yi ma menene a cikin ina na ajiye abinci a gidan nan ko kwana nawa zan yi ki dafa abinci ki ci mana ni sai an tambaye ni sai na dawo to sai ne ba komai godiya nake kin ga gidan yadda kaca kaca ko ni ke jira in gyara a'a to da ke zan tsaya ki fara aiki kafin dawo kan na dawo in same shi gida ba a gyara ba kin ji me nace Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ni ne mai shara? Gaskiya asirina ya gama tonuwa wallahi. Mutumin nan yadda na fara ganin yake min haka kafin ya fara doka na kamata yayi in bar gidan nan. Kai ya na ci kofan a rufe. Karfa
a ce mutumin nan kulle ne yayi tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Kabir. Habu, san da fitowa. Lafiya na ganka anan? Lafiya mana, sai alkaini. To ai gaba da na ganka hankali na tashi yake saboda irin cin mutuncin da matarka ta yi min. Dole hankalinka ya tashi. Gaskiya. Kuma kowaye aka masa haka, dole ba zai manta ba. Shi yasa ma na taso, na taho takanas ta Kano har zuwa nan. Domin in tafi da kai, in kai ka can gidan. In sa ta baka haƙuri. Ni ma kaina a lokacin ba hankalina ba a jikina yake ba. Daga baya duk ake min bayani na gane duk abin da yake wakana. Kai haƙuri Habu. Yanzu Kabir kana nufin komai ya riga da ya wuce, ka faɗa min gaskiya ko dai ta ɗora ma tallan magani ka je ka cinye kuɗin ne? Ba wani tallan magani, komai ya wuce, komai ya zama labari. Insha Allah kuma haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ba komai wallahi, ka zo mu je gida. Kaga dai na shirya da fita zan yi, amma domin na tabbatar da abin da kake faɗa, bara in biya in je mu gaisa da ita. Insha Allah, na gode. To shikenan mu je. Ai sai haƙuri rayuwa. A'a, Kabiru ya naga gidan arfe. Saboda tsoro ba dan tsoro ba. Kuma ka ce min tana ciki. Ai kulliya nake don na gasa mata aya a hannu. Ai irin azabtar da ni da ta idan ban ba ta wahala ba. Na azabtar da ita ba. Ai ba zan huce ba. Gaskiya ne ka sha wahala sosai wallahi. Ai kulle ta nake ba na fita sai na kulle ta. Haka nake isa. Shigo mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Tunani ne kike yi? Ko sharar da ke bakin dole sai tunani kike? Ko ruwa ce? A'a. Ai aboki na sai ya zargi wani abu ne. To ga aboki na nan Habu. Lallai maganar da ake gaya mana na ga canji wallahi. Kin gane shi? Ta canja. Na gane shi. Yawa to kin san dai irin abubuwan da kika masa ko? Na haka ki sun ku yake ba shi hakuri. A'a Kabir ba sai ta tsugulna ta bani hakuri ba. Canji ne kuma alhamdulillah an riga da an samu. Duk da haka so nake ki sunfiya ki ba shi hakuri. Ba damuwa ta wuce. Ta wuce Kabir. Don haka abinda nake so me kake so za a dafa maka Habu? A'a Kabir ni fa ban zo gidanka da niyyar na ci abinci ba. Maganar da muka yi da kai ne kawai nake so in zo in tabbata kuma alhamdulillah na ga canji wallahi. Duk da haka bai kamata a ce baka ci abincin amarya ba. Ai dole ka zo gidan ka ci abinci. Kin masa girki lafiyayye ya ci ya koshi. Mu shiga ciki. A'a Kabir ni fa na riga na ci abinci a gida yanzu ma daga ganin sauri nake zan fita muka haɗu da kai muka shigo gidan nan. Bashi wallahi nagode. To fa da. Nagode. Ka ci wani lokacin. Nagode. Amarya sai an jima. Nagode. Kar ki sake na dawo na sami gidan da baki shara ba. So yawa. Maza. Ya aka ne? Kana ta nan kenan. Wallahi na gana ina dan huta ga nan kuma ni ina ta tunanin karwan tashi rana da na ta fara. A karkar tafi akwai labari. Kai ka san gidan Kabir nake kuwa? Kai me yake faruwa faɗa mu? Wallahi tallahi na je gidan Kabir matarsa gaba ɗaya ta canja ladabi biyayya. Kai wai matar Kabir ce take cewa wai in tsaya za ta dafa min abinci? Wai da gaske kake matar Kabir? Kai ina irin abubuwan da nake baka labari an yi min a gidan nan wallahi da naje Kabir ne yace wai matarsa ta durƙusa ƙasa wai ta gaishe ni. Kuma ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ni. Wai kai yanzu kace zo ka ga mu wai da gaske ne? Kawai kai ma ka je gani. Ai ko idan haka ne to Kabir Allah ya raba shi da wannan masifafiyar mata.
Allah ya kawo sauki wallahi ni ne mamaki da aka ce wai kake ga mun yanzu wani matar Kabir wai ta shiru to ba asiri bane ba kuma an ya riga ya karu gaskiya ko idan haka ne na taya Kabir murna dan haka ni ma dole na sai na taka nan da yamma idan rana ta dan sanyin nan na ji na ba ido na abinci ni ma na kalli me yake faruwa na tabbatar da abin da ake faɗa gaske ne ko ba haka bane ba dan har yanzu bai tabbatar ba tukunna na je na gani ni ma haka ne amma kuma ni na je na gani na tabbatar Allah kai namiji sai kai yanzu Kabir lafiya kalau suke zama da matan shi gaskiya na mai murna sosai bari an shiga gida wai na kai shi ne zan shiga gida ga dan huta wannan ranar da ake yi ne ta yawa sai dai bari sai abu da lafiya sai bros huda baita kamar ya baita ban gane ba kamar ya baita yanzu ka gani ka tuwa din na ganka ina murna kuma ka ce min kamar ya baita kai a tunaninka har akwai wani guri da zan ƙara ganin ka ne maka magana mene kuma wani irin cin mutunci ne baka yin ba da ka taho da kai da matarka kai na mama wallahi ban sani ba wallahi lokacin da kai mun gishiri ne akan ka kai a lokacin baka san ba ni lafiya ba baka da lafiya tsakaninka da Allah duk garin nan kowa bai san abin da ya same ni ba abin da ya same ka daban amma ko babu komai Kabiru ni dan uwanka ne na jini da ne maka magana ce mun kai kar in sake na kare maka magana to ai ban san nama ba uzurin da zaka min kenan kowa ya san ban da lafiya ko ita ne nan ma dan Allah bata sani ba kai a gida bata ga ma dan Allah dan Annabi na sani ina sane dama mun tabbatar baka da lafiya ai jira muke wannan ranar ta zo to ai ban taɓa tunanin a kusan nan za ka gani wallahi kai mun magana ba wallahi ana ta addu'a ita ma umma ba zai da take ta addu'a ba shine Allah ya kawo karshen abun mu ma ita muke ta yi ba dare ba rana shine amma ya za a yi kana dan uwana jini daya da uwarka da uwata uwarsu ɗaya ubansu ɗaya kuma in ganka in ki maka wulakanci ai ba zan ma haka ba kai yanzu Kabiru kana nufin ka ga mun cewar duk wannan matsalar ta riga ta kare wannan aikace nan da shara da ɗebo ruwa ka taho kana kiɗi a cikin layi yanzu ta riga da ta kare ta isa ba na ita yanzu lafiya kalau nake billahi ina ji hanyar ka lafiya lalle dai ko dai ka fi yanzu dai abin da zai faru an jima idan Allah ya kai mu bayan salar la'asar zan zo in tabbatar da abin da kake gaya min kada ya zama na cewar a gabanta baka isa kai ba amma kuma idan aka haɗu zaka ce bata isa ba na ji daɗin haka Allah ya kawo ka lafiya zan zo insha Allah me za a dafa maka lallai Kabiru ka samu lafiya duk abin da ka dafa zan ci girkin amarya ne a wani girkin zo ka ci ko dai girkin ka ba billahi da zai ka zo ka ci shi ai lafiya ta kalau yanzu wallahi kalau nake wallahi kawo yanzu jina nake fresh da kaina sai in ji kamar an samun katon dutse an danne ni ba wani abu yanzu jikina kalau nake jina wallahi ina cikin farin ciki gaskiya ne Kabir ai haka ake so hakan yayi kyau Kabir ai dama abu biyu ne zuwa abu biyu ne ya tabbatar min da lallai ka samu matsala baka da lafiya wallahi abin da ya sama ban sake ta ba kawo saboda irin cin mutuncin da ta muku da azabtar da ni da ta yi shi yasa na ce bari in zaunar da ita in mata kwantan bauna sai na gasa mata aya a hannu sannan sai in kada ta koma rigar su gaskiya ne dam a riga take ai riga take to gaskiya ne ai kaga wannan abu biyun da ya tabbatar min da lalle baka da lafiya da farko kaga wannan kaga da na ganka da kaya niki wai kai ka tafi tallan magani kai wannan abu ya min ciwo sannan ka zo da kanka wai ka zo kana ɗebo ruwa a ina har wurinka na zo ibar ruwan kai ma kana dafin duk baka san me kake yi ba har wannan unguwa na zo na ibi ruwan ikon Allah to wannan abun ne ya ga lalle hankali na bai kwanta ba shi ne na ce to wannan yaron tun da ba shi da lafiya zan shiga duk inda zan shiga in je in nemo abin da zan karya wannan na san asiri ne ai na san asiri ta maka sarki to ni na shiga na fita na samo wannan asirin na sa kaninka Kamalu na ɗau abin na bashi wannan lakanin na ce ya je ya sa a daidai kofar gidanka daidai karkashin kofa to wannan fitowa da in ka fito ka tsallaka dama zai kare ta kuma Allah ya taimake mu da ya sa ɗin kuma Allah ya sa kuma ka fito
sarki kawo ina kana godiya. fitowa shikenan to nan ne Allah ya taimake mu ka samu lafiya. Dan uwa mai daɗi kenan kawo ina godiya Allah ya saka da alkhairi. Dan uwa mai daɗi kenan wanda ba sa so su ga dan uwansa a cikin bala'i kamar duk wulakancin da na masa shi ma haka shi ya zo ya karɓo abin da ya wannan ɗawainiyar. Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ina godiya kawo. Ai da halin da ka shiga ya za a yi dan uwanka ya barka a cikin masifa. Gaskiya ne. Dan masifa ce wannan. Wallahi masifa ce. Babba ma kuwa na shige. Ai ba abin da ya hukunci hankali daɗi. Kabir. Na gode kawo. Ka gani? Saka da alheri. Amin. Yaushe zaka dauko mai ɗakin naka ku zo? A zan kawo ta insha Allah. To ba damuwa. Tunda komai normal ai zan kawo ta gidan ai. To ba damuwa. Yawwa. Allah ya kawo ka. Insha Allah. Zan koma. Za mu zo da ita. Sai an jima kawo. Shikenan. Na gode. Yawwa. Alhamdulillah. Yaro ya samu lafiya. Haba. Ai mun shiga wani hali. Haka da ba abincin nan kawo. A ranka ya daɗe wa abincin. Na ce Me? abincinka ne dama. Abinci? Na ce ki ɗora girki ne? Me kika raba? Taliya ce. Ok, har yanzu kina kan baka kenan. Ba za ki ɗaga waya ki kira ni ki tambaye ni me za a dafa ba. Kawai sai ki gaban kanki. Taliya abinci ce? Ko na taɓa ce miki taliya nake so yin ci. Sai an ci an ƙoshi ake ɗaukan taliya a ƙara ta. Dalla da ke take bar mu wajen nan ita ba na son taliyar. Ina ga Allah ko in shadda ki. Allah ya baka hakuri. Amin. Ai yanzu nan zuwan ka kenan yanzu Kabir bai jima da barin nan ba hima yanzu. A Kabirin? Yanzu nan ya bar gunnan. Kuma kaga Allah bai mun haɗu da shi. Ko ku haɗu da shi ba ko? Wallahi ba mu haɗu da shi ba. To ai yanzu nan ya bar gunnan. Yake ban labarin cewa yanzu gidansa lafiya lau. Komai yayi lafiya komai ya normal. A ai ni kaina na fahimci sihirin dan ya gama karewa asirin matan nan ya tono. Alhamdulillah. Ai sai ga Kabir a gida. Umman mu tai mamakin zuwansa. Ya zo ya gaida ita. Ta ce Kabiru yau kai ne? Dama na gaya mata yadda muka yi da kai an karya abin nan. Ware kuwa. Ta yi mamaki sosai yadda aka karya abin nan. Ta ce masa to mara ya sake ta yi mata korar kare. Buɗe bakin sai ya ce wai ai shi yanzu idan ya sake ta irin azabtar da shi tsawon lokaci da aka ɗauka tana azabtar da shi ya tashi a banza. Gware azabtar da ita shi ma wallahi ya ce sai ya gasa mata aya a hannu tukunna zai sake ta. Haka yake gaya mu. To wallahi yanzu abin da aka ke. Sabida ta azabtar da shi sosai. Ba na gaya ma kamar na ce za ka sha mamaki. Wallahi na. Za ka sha kallo. Na sha mamaki. Wannan asirin da shi dama in dai ka sa shi to insha Allah an gama. Ai yanzu ba ma ita kashi kadai ta azabtar ba mu kanmu ta azabtar da mu. Dan irin wahalar da muka sha a kansa kafin mu samu mu dawo da bawan Allah na Allah ya taimaka da ya dawo daidai. Ai an sha wuya. To don haka yanzu ni ma magana da nake ma zan samu in je gidan. Yawwa. In je in ga me yake goyi. In ga yaya zaman nasu yake ya rayuwar tasu take. Dan ya ce min gasa mata aya yake a hannu. To zan haka ni ma zan leka. Ya kamata ka leka ka gama. Zan je an jima kaɗan ma zan je. Saboda ni kaina abin ya firgita ni kullum ba kwanciyar hankali. Na ce to ai ya za a bar wannan yaro a cikin wannan hali. Ba zai yi ba. Hakan shine daidai shine kwanciyar hankalinmu yanzu kaga alhamdulillah idan ka je kai ma idan ka ya gane ma wallahi to kaga alhamdulillah ni ma zan tabbatar cewa kwarai yau kaga normal daidai ba alhamdulillah kauye ce wala kan gurmin kauye a can take samu sun shigo ma ba sa komawa wallahi a can din kauye je rakito to ka duba ya mai daidai dama bai ji magana kowa bai ji magana iyaye ba ai dama karshe sai ya girba irin wannan ka gani wai ba wannan ya zaton zati wannan abu ba wannan ya zaton zati wannan abu yanzu fa rayuwar nan fa sai an ba a hankula sai addu'a dai kawai ka bari kawai kamal sai a hankali idan na fito zan kirawo ku ne Allah wata alfarma nake nema. Ba ki ga chatin nake ba? Ina jin ki.
ina so dan Allah ka yi hakuri ka bar ni in je ni gida. Gida? Ina so in je in ga gidanmu ne in gaishe da mama. Can riga? Ni ma hukaci ne zan barki ki tafi can riga? To an ko uwarki ce ta zo wannan gidan. Sai dai ta zauna ga ta muna magana. Ke ko kira na ta a waya uwarki daga can riga ta ce in baki ku yi waya akan zaki zo. Wallahi ba zan baki ba. Ni ma hukaci ne ni? Ko ya ta Allah ta ce ta yayi ni? Ko nan ke ni? Zan baki tattare ki koma riga. Okay lakanin ki ya kai. Shine ke so ki take dora zamu. Yawa. Kin ji ne ce? Yawa. Wancan abincin da kika dora ki je kiki duba. Shi ma ba ci zan ba. Don mun sani ba ko kin karɓi wani abu ko an wulo ta katanga kin zuba mun a ciki. Yawa. Satin nake ne. Zancen banza zancen gobe mahaukaciya. Habib. Na? Kowa gidan ne na kana kokarin bamewa. Ai kullewa nake in zan fita. Kulle ta kake? Ai duk makotanin kowa ya san kulle ta nake. Nufi na wai ba ta ciki ne yanzu? Tana ciki kulle ta nake. Kamun daidai. Na rantsi da Allah kamun daidai. In ba ka ba sai ta gudu. Ba mutunci. Wallahi kullun kuka ga tunani shi yasa in zan fita sai in kulle. Abubuwa sun dawo normal yanzu. Masha Allah. Alhamdulillah. To ai daga gida nake nace bari in zo gurin naka. Ɗazu ma muka magana da kawo nace mai yau din nan zan zo inda kake. Allah sarki. To shigo mana bari mu je. A tana ciki. Tana ciki kullum. An da kana ta sa kwado na ta bata. Kullewa nake ba. Ai shike. Yawa. Shigo mana kamar taho mana. A'a. Ke kina da ki haka? Gida sai kawai yake yi. Inna lillahi abinci na dora. Wani wata irin mawakaci da kula kana tsako ne. Wayo ya kone. Ta kona. Zai kone mana. Zai kone ai. Wani shiri ne. Tun da ba ke kike siyan kayan abincin ba dole ki mun albazazzaranci haka nake fama haka take mun wani wahala. Ki bar mun abinci ya kone? Ki a duk wajen Allah wata irin mawakaci ya ce. Kai rashin karatu masifa ne wallahi. Ba ki ganin kamar ne? Ba ki ga dan wani bane kamar dan. To dai. Ina yi ne. Lafiya kalau. Lafiya lau. Kinga yaya ina da nima albarkacin baki na da zan tofa ta gaskiya abinda zan gaya miki ke kuma tsakani da Allah kin zalunci yayan kin wahalar da shi kin cuce shi kin cuci rayuwarsa yanzu kamar wannan wai ki dora mai tallan magani ya dinga yawo titi kuna yawo da shi ki je ki ta bayani mutum da rufin asirinsa da mutuncinsa a unguwar nan amma kika zo kika mai da shi haka mu kanmu baki kale ba kin cutar da mu kin wahalar da mu amma yanzu gashi nan Allah ya taimake shi ya dawo daidai kuma shawarar da zan baki ki tsaya ki ci gaba da neman gafararsa a kullum domin aljanna ki fa ki sani tana karkashin kafar mijinki amma mijin naki shi kika zama abin garawa kike garawa a titi kike wahalarwa kullum Allah ne san adadin irin zunubin da kike diba na mijinki wallahi in baki nemi gafararsa ba wutar ki daban take gwara ki dinga neman gafararsa safiya da rana da yamma kullum Allah har ya samu ya gafarta miki shi ma kuma ya samu ya haƙura amma in ba haka wallahi kina tare da matsala kin ji me yace ko sai ki ba shi hakuri shi ma yawa akwai taliya ko dauko taliya sai mu je taliyar wannan zanci Allah ya sauwake akwai to shinkafa da ake da ta dora mu wallahi baran ci komai nata ba in mata ce mu daina cin abincin ta ka duba fa abinci ake girki tun daga titi fa muke jiyo kauri ashe ma wai daga nan gidan ne fa ake wannan girkin ka sani ko wani abin aka saka aka ce mata in ta fara abinci sai kanzo tukunna za ta dauko wa zai ci abincin gidan nan ai kuma zan ki shawarar yan uwana ba yawwa tun da umma tace mu dinga zuwa can muna cin abinci idan ne siye kayan abinci masu in dinga rabawa rabi wallahi kai can nan rabi mu je gidan umma mu ci yawwa mu je Inna